Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawa ina ne wani ce Ba siga ba kaji. renin wani ya kai ga haka. Wato mama wani kafin da tashi ta bar gidan nan da ta yaɗa na gurzo. Tuntunin Wai ke ka zan gwanda kana ta mun ba siga. tuntunin na san ka dun ubanka. Ya ta muka siga na kwar gidan nan. Wai ya maka kan siga na kwar gidan nan. Me ya kauka? An na kayi na mu waye wallahi tallahi. Na ko ta fahimta le fa. Kuma na ga ta shiga flat nan ne. Ina so kai ka na so dai sallama da kin ka ba ni yaren ka maka ba da yake munafiki. Ai na una tsaya. Sa rawani kuna renin wayo. Ina zuwa. Manna ma wallahi ka sa rawanin ka nan dani da wal mun zo mun kukkunce muka. Ka ji munafiki. Daga zuwa ko ina sallama ko kafin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan buran uba da muka masu shagari suna zo gidana ni neman aure dan buran uba da kai da gemu kaman gonan ciyawa.